Yan mata, ni fa big boy ne fa na zubar da aji na biyo ki, ya kamata ki tsaya ki ji abin da zan faɗi maki. Faɗa abin da ya yi. Aba. Ya zan faɗi abin da ke a cikin zuciyata bayan baki waigo na kalle ki yadda ya kamata ba. Sai ya waigo sannan zaka faɗa abin da yake damun ka. Kwarai da gaske. Kutumar bala'i. Faɗi ma. Wallahi ba zan faɗa ba. Saboda me? Saboda baki man ba. Wallahi tun baka ce na biyo sai ka yi soyayya. Eh? Eh. Eh? Bani da wani buri da ya wuce mu haɗi yanzu nan. Ina ƙofar gida kuma ni yanzu kai nake jira. Dan barin yi amfani da damata. To, ina jin ka. Assalamu alaikum. Da farko sunana Abdul D Malam. Ina tallata muku shirinmu mai suna Bita da Kulli Web Series, wanda za mu rika sake shi a duk ranar Laraba da karfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna D Malam Concept da kuma Ismail Maigana da sauran YouTube channel. Duk wani mai YouTube zai iya ɗauka ya ɗora fim ɗin nan a cikin channel ɗin shi in dai ya rage ko ya ƙara. Mu ba matsalar mu bane, karɓo shi kawai ga al'umma muke bukata, ko ba haka ba? Sosai ma kuwa. Bita da Kulli Web Series.